To, Nijar, Sokoto, Zamfara da sauran ƙasashe masu aiki da sefa. Yau fa muna ɗauke da asirin sefa, asirin fitar da sefa miliyan 40 daidai. Asirin fitar da sefa miliyan 40 daidai, mujarrabin asiri nan take a cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kuwa fatan alkhairi, muna kuwa fatan alkhairi kuma da ake mana fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban masu kira mu suna saka mu aika masu neman tausa don ƙarin bayani. To yau muna ɗauke da mashahurin asirin tasarifi na sefa miliyan 40 daidai wa daida nan take a cikin sauƙi. Insha Allah rabbi, kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Najeriya, Algeria, Liberia da sauran ƙasashe da sauran mutane masu bibiyar mu da wannan shafi na mai albarka to dan Malam TV suna ɗaukan manyan mashahuran asiri muna musu ƙarin bayani, suna yi kuma suna mana fatan alkhairi. To insha Allah rabbi, kamar yadda muka saba shigo muku da manyan mashahuran asiri na tasarifan kuɗi ga sunan kala tasarifan kuɗi sai wanda kaga damar ɗauka ka yi. To insha Allah biyu muna ɗauke da asirin fitar da sefa. Wannan asiri ne wanda mun taɓa kawo shi a cikin wannan gida ne a rabu mai albarka ba. Wannan sefa yake fitarwa sefa miliyan 40 nan take a cikin sauƙi. To insha Allah biyu masu neman ƙarin bayani za ku iya kiran wannan namba ko kuma ku biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Muna kuwa fata alkhairi sosai. To za ku masu kallon mu za ku iya danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa sannan su ke tabbatar asiri za ku ta mu kai tsaye.